Ku ziyarci dan Alhaji MK TV da ke kan YouTube ku subscribe da ƙararrawa domin samun kayatattun interview comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya. Musa mai sana yau da nan fada kai zan yi interview. Sangandali. Wannan ne kawai ba dama kucin naji an ce in kudu ba san fi arewa iya kyauta saboda su ɗan arewa su ɗauki rawa da muhimmanci ba. Ko me isa oho? A tunani na fa yan kudu su ne suka ɗauki rawa fa da muhimmanci. Ba abin da aka fi mu abu ɗaya ne aka fi mu sai dai cashiya. Na ce to ni ma ɗin nan ɗan a cashi. Amma fa naji an ce kama kana koya ma mata rawa kuma kai ma ɗan cashiya ne. Yawwa. Ni ɗan cashiya ne in aka cashe kuma sai a cashe. Ko ba ku gane ba? Interview mai zafin majalisar matasan kudu ta bayyana cewa tana buƙatar ɗan arewa guda ɗaya. Dan tasha wanda zai ja dan tasha su guda ɗaya a wannan bangaren namu na arewa. An zo wajen. Shikenan amma fa kai ka faɗa cewa kai dan tasha ne kuma su suna buƙatar dan tasha ne babba wanda zai buga da dan tasha su. Yes. Amma ko su yan kudu fa su zan bayyana cewa fa su suna Ron Males amma kai me suna Roka? Akwai danna shoki. Akwai bargon shoki, akwai iba shoki, akwai kwanton shoki. Kai kaji wasu nan wata rawar shoki. To shi ke Musa mai sana yanzu za a buga gasar rawa idan ka san ba ka iya rawa ba kar ka je ka ba mu kunya a cikin gasar fili. Get out from here. Don't catch monkey nonsense. Bari in gaya ma tun lalacewar akuyar da ba ta haihuwa ta fi kare. Zilin sama kai ne zaka nuna mana yadda kake gudanar da gasar lauka. Amma gaskiya farawar lissaman din nan fata mu za mu sana yanzu kai ne namu dan arewa kai ne muke so ka zo ka nuna mu wannan lissaman baya ka zo ka nuna masa kai ka fisa iya caca yanzu fili domin ka. Zami sana gaskiya fa ka kunya ta yan arewa kai kin magana da kake kai dan tasha ne dama kai ba dan tasha bane ba. Shi yasa muka samu matsala. Kamar ya ce da mun samu matsala anan fa kai ta kira da bakin kai dan tasha ne kai dan tasha ne. Yanzu kuma ka cikin fili sun zo sun yi rawa mai kyau kai kuma ka zo kana tada mun. Ashe kai munafikin Allah ta'ala ne kai baka jin kunya ne? Shi yasa inda aka ci gaba a duniya duk abin da zaka yi ba ruwansu sai su shige ka shige amma banda nan karni. Da masu aka sama dama sun ci mana wannan gasar rawai. Me yasa bai sharara mai mari ba? Shakan gaskiya wannan kuma da me yasa wannan daula bai zo ya sharara masa mari ba? Kungulmin dan bakin ciki ne kai kuma dan bakin gida. Ka zo ka wannan gasar rawa ne kuma yan arewa kuma yan kudu sun zo sun ci gasar rawa. Zaka da kyanni? Ku ziyarci dan Alhaji MK TV da ke kan YouTube ku subscribe da ƙararrawa domin samun kayatattun interview comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya.